martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da mai girma Alhaji Aminu Babba Dan Agundi sarkin Dawaki Babba hakimin Nasarawa na farin cikin gayyatar daukacin al'umma zuwa wajen taron bikin cika shekara 50 masu albarka na mai girma Alhaji Umar Adamu dagacin Kawaji akan sarautar ƙasar Kawaji. Za a yi taron bikin ranar Lahadi 18 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 a kofar gidan dagacin Kawaji da ke kan titin Hadeja karamar hukumar Nasarawa da misalin karfe 10 na safe. Wannan sakon goron gayyata ne ga waɗanda kati bai je gare su ba. Mun samu sakon sanarwar daga Alhaji Dr. Batura Abdulaziz MON. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Masha Allah, alhamdulillah, muna murna da ƙarawa. Alhaji Umaru Adamu yau ya cika shekaru